Bello Bayero kuma na ɗaya daga cikin dattawa na Kano, haka kuma na jam'iyyar APC, kuma ni ɗaya daga cikin masoyan janar Buhari ne. To masha Allah, kamar yadda muka sani Najeriya za ta cika shekaru 60. Shin akwai wasu abubuwan da kake ganin ba a yi daidai a ƙasar nan ta Najeriya? In ka lissafa mana su kuma za ka iya kawo kamar hanya mafita kenan ga waɗannan abubuwa yadda ƙasar take a yanzu. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. To abubuwa ba za a ce ba samu canji ba, an samu canje-canje da yawa, waɗansu na alheri waɗansu kuma akasinsu. To a marar yau da ake ciki, ɗaya daga cikin abin da ya damu mutane shine talauci. Talaucin nan ba wani abu ne ya kawo shi ba. Buhari na ƙoƙari a shigowarsa ta biyu iga ya taimaka ya rage talaucin nan, sai aka waye gari aka sami ciwon nan na corona. Ciwon nan na corona ba Buhari ne kai ba, duk duniya ce ta kawo shi, kuma an ce ɗaya daga cikin abubuwan za su yi maganin su shine a killace kai, mutane su zauna a gida kada su fita. A gidan ma ba a so sai abin nan da sauransu, an ce shine maganin sa. Kuma an ce dole a sa takunkumi, kuma dole a wanke hannu da sabulu, a kuma killace kai. To wanke hannu da sabulu, mutumin da bai samu ruwan da zai sha ba, yaushe za ka ce ya wanke hannunsa da sabulu? Dai kenan. Mutane da yawa ba su da aiki sai sun je sun fita, waɗansu noma za su yi, waɗansu dako za su yi, sannan za su samu abin da za su ci. Wannan killacewa da aka yi ya sa mutane da yawa sun mutu, da yawa sun rasa arzikinsu. A sauran ƙasashen da suka ci gaba, gida-gida ake bi a kawai mutane abubuwa na bukata, amma a nan abu ne mai wahala. To abubuwan suke damun mutane yanzu, na farko tsadar abinci, na biyu rashin tsaro, na uku arzikin ƙasa. To duk waɗannan akwai da za a gyara su. Kamar arzikin ƙasa abu ne mai sauƙi, yadda gwamnati ta fito take bada billions akan wani abu wai shi wanda ake bai mutane ya sunansa to abin da ake ba mutane tallafi. To wannan tallafi da ake bayarwa a gaskiya ina da amfani, amma sharrinsa ya fi alherinsa. Yanzu misali, in ka ɗauki mutumin da yake da digiri, za ka dinga bashi naira 30,000 a shekara guda. In shekara gudan nan ta ƙare bai samu wani abin yi ba, to kaga wannan zai koma gidan jiya. Kuma kamar yadda ake ba mutane kayan sana'a da waye da sauransu, abin da ya kamata gwamnati ta yi, masana'antu da suka riga suka durƙushe, a yi tsarin da za a dinga ba su bashi suna gyara masana'antun nan. In suka gyara masana'antu, mutane da yawa za su samu aiki. Samun aikin nan zai rage masifin da ake ciki. Sannan sai zancen tsaro. Zancen tsaro abu ne wanda yake na da muhimmanci, kuma ko ana so ko ba a so, ko ya san tsaron ƙasar nan ya zama wato ba yadda ya kamata ba. Kuma duk yawancin abubuwan suke faruwa a sha'anin tsaron nan, da kame mutane da ake, da kashe mutane da waye da sauransu, da amuraba, duk ana yin su ne don a wato kassara gwamnatin Buhari. To wajen wannan abubuwa ne wanda yake ya kamata a tsaya a yi nazari. Na farko, duk mutanen da suke da hannu a cikin harkar abin da ake yi, mafi yawanci an san su. Kuma na biyunsu, jami'an tsaro na ƙasar nan ba su isa ba, sai an ƙara yawan soja, sai an ƙara yawan 'yan sanda. In an yi wannan zai rage masifin da muke ciki na abubuwa da suke faruwa.
sannan na ukunsu su ne zancen wato economy, zancen arzikin ƙasa. Zancen arzikin ƙasa wannan magana ce wadda take 'yan kasuwa su suka ta'azzara wannan abu, domin duk abin da ake sayarwa a ƙasar nan ake yin sa ba daga waje ake kawowa ba, amma 'yan kasuwa sai yau su ƙara kuɗi, gobe su ƙara kuɗi, jibi su ƙara kuɗi, kullum a haka yake. Kuma ba gwamnati ce take ƙara wannan kuɗi ba, 'yan kasuwa ne suke wa 'yan uwansu azaba. Yanzu abin misali, lokacin da Shagari ya bar mulki Buhari ya karba, a lokacin abin da ake sayar da buhun shinkafa naira 25, amma yau kuɗin shinkafa buhu ɗaya shine kuɗin shinkafa buhu dubu a wancan lokaci. Saboda haka idan gwamnati na so a sauƙaƙe wannan masifa da 'yan kasuwa suke abin nan, sai a saka abin da ake kira price control. A lokacin Buhari na shugaban kasa an yi, kana da kaya an sa kuɗi kowanne abu an ce ga kuɗinsa. Saboda haka in baka sayar a wannan farashi ba, za a zo a kai so ɗinka a fito da shi a sayar a wannan farashi, a tara kuɗinka ba ko ka karɓa ko ka bari. Domin akwai wani mai arziki a Kaduna, musulmi ne shi, kuma gwamnan Kaduna wannan lokacin kirista ne, lokacin Buhari na shugaban ƙasa. Idan samu Buhari ce to abin nan ne kirista ne, kada abin nan ya zama na addini. Ce kamar ya ce ai gashi ga ce to gaje ka same shi, in zai sayar a sayar, in bari sayar ba ka fasa kantin, in ka fasa kantin ka sai da kayan. Izo ya fasa kantin ya sai da kayan, ya ba shi kuɗin ya karɓa. Idan ya sami janar Buhari ya ce to ga abin da ya faru, na sai da kaya amma na ba shi kuɗi ya ƙi karɓa. Sai janar Buhari ce to ka je ka zuba a mitul mali, in yana da rabo ya karɓa a lahira. To waɗannan abubuwa su ya kamata a ce an yi don a gyara wannan hali da ake ciki, talaka ya fita daga cikin wannan bala'i, talaka ya samu madafa kuma a samu mulki irin yadda ya kamata. Sannan na ƙarshe shine ya kamata Buhari tsaya ya gyara jam'iyya. Jam'iyyar nan ko ana so ko ba a so, ba zaɓe ake ba, zuwa ake kawai shi kenan. Inda zaɓe ake yi ka fita kai campaign, mutane su karɓi abin da ka faɗa musu, su yarda da kai su zaɓe ka, da wani abu ne daban. Amma yanzu kusan yawancin zaɓen nan ciniki ake yi. Kuma janar Buhari in yana son ya gyara, kamata ya yi wa shugaban nan ba wai a kore shi daga jam'iyya ba, kamata ya yi a kore shi daga jam'iyyar gaba ɗaya, ba shugabanci ba. Waɗannan abubuwa su kamata a yi in ana so a zauna lafiya, kuma ana so jama'a su yarda da abu ɗaya. Buhari namu ne, jinin mu ɗaya da shi, ko muna so kowa masu in yayi nasara mu muka yi nasara, in bai nasara ba mu ne ba mu yi nasara ba. Saboda haka babu abin da za mu sa a gaba illa kowa ya zama Buhari, kuma kowa ya taimaka iga wato abubuwan nan an sami irin yadda yake so. A yi addu'a ga shugabanni, dai inda kake tsinewa shugabanni haka Allah zai tsine maka, kuma shugabannin su lalace kai ka lalace baka samu abin da kake so ba. Saboda haka wannan shine sakona, kuma Allah ubangiji ya haɗa kanmu, Allah ka samu cika da imani, Allah ka samu gaba lafiya. To amin, mun gode. Sannan abu na ƙarshe muna son ka sake mana kamar addu'a haka wa Najeriya, fatar ta cika shekara 60, ko za ka tsammana wani magana a kanta, ta gudatta Najeriya ba al'ummar cikinta. Ito gudatta Najeriya a bace wadda take an kasa Najeriya kashi uku: Inyamuri, Bayerabe, Bahaushe. Inyamuri tun daga ran da aka samu mulkin kai yake magana sai a raba kasar nan, kuma wannan yasa aka yi yaƙi har shekara 3. Bayan an yaƙin nan sai aka ce to ai da awar da suke yi shine suna da mai, idan haka ne a ƙara jihohi don a cire man daga inda suke. Da akwai north da east da west, akwai midwest, suka kawo zama da Igbo shine aka midwest. Daga sanan sai aka ce to a raba kasar nan kasa 12, shine 12 nan da aka raba, aka cire man daga inda inyamurai suke, aka ci gaba da harkoki zuwa yanzu. To saboda haka ci gaba, an samu ci gaba ba na wasa ba, amma abin bakin ciki shine mu muke cin gindin junanmu da kanmu. Yanzu inda
dan kudu ne yake mulkin nan ba za a yi masa abin da ake wa janar Buhari ba. Duk gulle-gullen nan da ake yi na zancen yasan da makar da sammu da jifa, da mutumin kudu ne yake mulki duk ba za ka ji wannan ba. Sannan kuma yanzu dan arewa masoyin Buhari, wanda in Buhari wani abu na alheri ubansa da iyayensa sai sun amfani wannan, amma shi zai fito yana la'antar Buhari. To waɗannan abubuwa ne wanda suke ya kamata mu nutsu. Yarabawa suna da tsari irin nasu, inyamurai suna da tsari irin nasu, kuma tun da Obasanjo ya hau duk kayan faɗan ƙasar nan ya mai da su kudu, duk bankin ƙasar nan ya mai da shi kudu. Saboda haka in Yarabawa suka karɓi mulkin nan, waye gari za a yi akan cewa sun raba ƙasar nan, in kai magana a yaƙe ka. Wannan shine abin da muke tsoro, saboda haka muke fata Allah isa mu haɗa kanmu kuma mu fahimci abin nan mu, saboda mu yanzu ba mu da haɗin kai, ba mu da tsari, ga ƙeta da ƙiyayya da gulma da munafunci. Waɗannan su ne abin da suka rusa arewa. Duk arzikin da ake kudu da ake magana, arewa tana da ninkinsa, ba abin da arewa ba ta da shi, amma sakarci da rashin haɗa kai ya hana mu haƙo wani abu ma ba da shi. Saboda haka ne shawara ta, dan Allah dan annabi, mutanen arewa mu tuna musulmi ne mu, kuma mu tuna muna da ranar tashin kiyama. Saboda haka in mun zauna wataƙila za mu samu biyan bukata in mun haɗa kanmu. Kuma ina so mu tuna wannan duniya kamar kifta ido take, amma lahira ita ce wato ba ta da ƙarshe. Farkon ran da ka mutu tana nan, ba sallah ba azumi ba kashi ba fitsari ba ciwo ba komai, haka za a zauna. Duk jin daɗin da kake so a lahira in dai ka dan aljanna ne haka zai zo maka. Saboda haka ya kamata mu tuna wannan, kuma mu tuna mu musulmi ne. Akwai abubuwa wanda musulunci ya hana mu yi, akwai abubuwa waɗanda suke mu da kanmu ɗabi'a za mu yi shugabannin mu addu'a, za mu yi kanmu addu'a, za mu haɗa kanmu kuma mu tabbata cewar muna so mu ceci 'ya'yanmu da jikokinmu. Salamu alaikum.